za ki gan mu za mu ɗauko hanya. Aha, ai na kirawo direban already dama yana kan hanya. Kin ga abin da nake so? Dan Allah dan annabi. Ni roƙonki nake kwalliyan nan da Allah ki yi ta sama-sama. Wallahi ba na so na zo ki gaba ɗaya kirkirkita ni. Dan Allah kake sa da iskan kauce dan Allah ki bari kawai na ƙaraso ki bari ƙaraso. To shi kenan. Kamal baka sani ba. Wallahi har ga Allah ina son CEO. Ba don kuɗin ta ba don komai ba. Babe ɗin nan ta shiga raina. Allahu akbar. Allah ya ji kansa Rajo. Wato fa Allah haka yake abinsa. Sai ya azurta ka yi kuɗi sosai ya kuma baka mace kyakkyawa ka aura. Sannan Allah cikin ikon shi kuma ya ɗauke ka a duniya ya bar macen ya bar kuɗin kuma da ka tara ɗin. Ita kuma macen ta je ta auri wani ƙaton namijin ya ci kuɗinka sannan gidan da kuka zauna tare da matar. Shi ma wancan da ta aura haka za su zo su zauna a gidan ya rika kwana a gida. Kamal, wai me yasa baka son aure na da CEO ne? A'a, wallahi ba wai haka bane. Kawai dai rayuwar ce take ban tsoro. To amma irin wannan zabtareren lissafi da kake ɗaukowa haka kwatance wanda kai tsaye ni itin kara kana faɗa? Ai sai in ji kaman wani abu a cikin ranka yana ɗan sosuwa ko ba haka ba? Kai kuma ina ka tsaya tun ɗazu ana kiran ana jiran ka ban mu a cikin rana. Ai hakuri yalla bai wallahi gosulo ne ya rike ni. Gosulo? To me yasa ba za ka ɗau wani route ɗin ba? Me amfanin map ɗin da aka saka maka a cikin mota? Kawai shi kenan saboda ba kwa ganin girman mutane an ba ku umarni ba za ku ba abin da ya kamata ba. Hakuri za a yalla bai. A yafe mu. To kar ka sake. You are B1. Next time in kai wannan ran na zai ɓaci. Ba zan sake ba insha Allah. Ya hakuri a yafe mishi a yafe mishi a yafe mishi Alhaji. To shi kenan kama ana yafe masa. Amma ba kama sani ba. Mota ta fita kusa zuwa. Mota ta tana zuwa ma ina zan hannuna ya fada ina zan wani buƙaci direba. Irin mota nan ce fa sabuwan nan fa mai katon dashboard din nan wanda zaka rinka daddannawa da irin su ba ita bace? To ba ji ko? Je ka bude wa abokina Kamal ma bude mai baya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. A'a Alhaji Bashiru. Kai. Muje. Yawwa, bismillahirrahmanirrahim. Rufo. Kalamarin Ubangiji yake. Allah ku sauri maza ku gama ba na so ya iso gurin nan ba ku gama komai ba. To an gere. Ya ku yi fruit salad nan kuwa? An yi. Ya maganan farfesun kayan cikin nan. Bisa kabarin ke daɗe amma dai already kifi da kazan yayi shi ma amma ya kusa. To dan Allah ku sauri sannan kuma ku tabbatar ku yi min amfani da dahir kori a cikin girkin nan da za ku yi. Ai an ma sa shi. To shi kenan. Kai wani irin rashin hankali ne da kai? Wani irin rashin tunani ne ma baka san ma aikinka ba? Wace irin kalar kayan maye kake sha har da kai wannan ka tobarar? Alhaji dan Allah ya haƙu. Bako ne aka yi ina. Idan na rufin baki. Bari in gaya maka. Kuma ka sa a kwakwalwarka wannan shine kashedi na ƙarshe daga wannan ba zan sake maka wani ba. Ka ji abin da na ce ko? Wallahi idan muka sake zuwa kofar gidan nan minti 5 kwarara kai baka zo ka bude kofar nan ba sai na sa an sallame ka. Tuba nake ranka dai. Sai ka rasa aikin ka. Tuba nake ranka dai. Kana wani magana cewa an yi baki. Akwai wasu bakin da suka fi mu ne a gidan nan? Kai, bari ka ji. Ita kanta hajiyan da kake gani nan da wasu 'yan lokuta kaɗan aljannanta yana nan gurin. Dole ta yi biyayya dole ta risina. Ai hakuri ranka dai. Rabin banza kawai. Ka koma bakin gurin aikinka. Ka ɓata rai kuma a haka za ka ƙare. Zan gyara. Ai ni ina gane maka ita saboda gwara ka yi amfani da damar ka. A wallahi ba na so.
Allah. ka dai rasa duk tocin da suke gidan nan ka rasa wanda zaka bai wancan. Kai? Makaho ne kai? Ana zaton ku ne ba kwa gani domin tun shigon ku nake kallon ku. Ka gan mu da yan jagora ne ko kuma kaga ana dafa mana? Saboda rashin ganin girman mutane, sallama da aka ce a yi ma addini ma ka ba za ka yi mutane ba, ka zuba mana idanu. To amma ai yara su ya kamata su gaida babba kuma su mishi sallama. Waye mun yi kama da yara a wannan ma kalar yara? Ai mun kana neman manya ka ne ka same mu ka gama. Take it easy Bash. Ha ba haka bane Kamal, mutane ba sa sanin abin da ya dace. Kawai saboda ka zo maula ka samu guri ka har da shi kenan sai ka riga abin da ka ga dama. Kana ganin mutane ba haka girmama ba? To wallahi bari in ga maka in matsawar na shigo gidan nan na kakkama komai wallahi ba lokacin abubuwan ka da su riga sun kare. Ba zan lamuci wannan iskancin ba. Ka gane? Ai hau. To ba nake. Sau nawa ka zo gidan nan? Bash, da Allah bar mana mu je da Allah da annabi rabu da shi. Na ce sau nawa ka zo gidan nan? Nakan zo lokaci zuwa lokaci. Bash, abin da nake so ka fahimta, wannan mutumin dattijo ne ya haife mu. How are you dear? Lafiya ƙalau. How comes? I'm good. Ya hanya. Alhamdulillah. Ina ta hanzarin na zo ne sauri na ganki. Wata amma kuma ina zuwa sai rai na ɓaci. Farko na fara da mai gadi. An kuma ina gamawa zan look at this mutumin nan ya zauna ya ɓata min rai a gurin nan. Baba, dama tare da su Hajiya ka shigo? Yanzu muka zo shi ya ce bari na zauna dan sha iska nan su kuma sun shiga ta can kofar baya. Baba to amma ai ba su faɗa min tare kuka shigo ba. Ba zata. Baban nawa kake cewa tsoho? Ai ba ma iya wannan ba. Wai kira na yake da dan maula. Wai ni ne dan maula a gidanki. Ya faɗa ba ni na faɗa ba shine. Dan maula? Baban nawa kake cewa dan maula? Oh, sweetheart. Biggest No. scandal. Eh? Sweetheart. Baba. Baba. Baba dan Allah ka gafarce ni kai haƙuri. Duk waɗannan abubuwan da suka faru ni ce na janyo. You fuck. Sadiqa kake damu. Ba laifinki bane. It's not your fault. Kin ji? Gabarce mu baba. Babana. Baba kamar aikin gafara. Wallahi tallahi ban san kai bane. Wallahi ban gane ka ba. Kuma maganar da ake sai yanzu nan da ka zo kuka haɗu sai ga kamar yadda ka san an tsaga da jini kamar aikin gafara baba. Na yi su baki aikin gafara ya haƙuri. Ni fa dan maula ne. Na zo maula ne gidanta.